safar soyayya da musaya za a yau ka zamani in zama kai zan sanar na shirya sambatu nake akan so ni ma ban sani ba na dade ina so amma ban sanar ba a jiki ina jin sabon yanayin soyayya shiga a soyayya ce ni yanzu ne zan fara banza ta baga shi so ya kawace ni tabbaka ya tara babu namijin da ya kai ka kwarjini ko ya fi ka matsayi a gona ba abin da za ya sa in farka ka sani ko in fidda kai cikin raina yadda nake shauƙin ka a zuci na tabbata kai ma za ka ji buri na garan ka zamo makusanci mummunan so aljannar duniya ba da kula a soyayya nasara ce inda har da amana ba mu rabo da ni da ke na kudirce tsantsar so zan nuna waiwaye ado ne a tsarin tafiya ko yaushe kina kusa da zuciya kamanni muke a fuska babu tambaya shakuwar mace ta ja haka gimbiya ni ma na fara so da kafar dama baya ni fannin so na ci gani yadda nake jin sanki a zuci na tabbata baki shan wuya